yin tuwo ana ɗauka na. Na gode. Ka taɓa ki da alkai. Alhamdulillah. Ya ɗauwa. Yanda aka zo lafiya, alamai da kowa gida lafiya, salamun ƙaunin Rabbi Rahim. A dole ka bata. Allah raba ku da Dole ka ƙarfi ba lafiya. dole ka ba baba. Da na rana Allah kare herin maharinta Allah kare. Gashi baba. Alhamdulillah. Wannan sako Madalla. naki ne. To madalla. Allah ya biya. Godiya nake na gode. Ai ta sama addu'a baba. Alhamdulillah. Muna da Allah buƙatu kare da yawa darajar baba. mahaifa. Amin ya Allah Allah. raya. Allah sa in je aurenka. Amin mama. Allah sa in je aurenka. Madalla. Allah kare darajar mahaifa. Amin ya Ubangiji ya iyali ana raba ku da ƙarfin Amin lafiya. mama. Amin. Yanda aka zo lafiya Allah mai da kowa gida lafiya. Amin mama. Allah sa ka samu wata a nan kai ma ku dawo.